shi nake hukunci kuma hukunci na gaskiya ne, domin ba neman ikon kowa nake ba yarda kowa nake nema ba sai yardar Allah wanda shi ne ya aiko ni. Saboda haka annabi Isa ba Allah, kuma a cikin littafin Yohana ne sura ta 17 aya ta 3 yake kara faɗin cewa wannan ita ce rayuwa ta har abada don su san Allah ɗaya ne kuma annabi Isa shi ne wanda Allah ya aiko. Saboda haka annabi Isa ba Allah bane. Ka gane annabi Isa ba Allah bane? Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. A cikin littafin Matta sura ta 13 aya ta 57 an faɗi cewa annabi Isa ba Allah bane. A nan ma an ce annabi Isa annabin Allah ne. Kaga annabi ba Allah bane. Wannan ya nuna cewa annabi Isa bawan Allah ne, Allah ya aiko shi domin a bauta wa Allah, a bi dokokin Allah domin a samu aljanna. Ka gane ko? To wannan shine addinin musulunci. Ka yarda da Allah guda ɗaya, Allah shi kaɗai ne ya cancanta ka bauta wa. Sannan ka yarda annabi Isa annabin Allah ne, sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gane cewa shi annabin Allah ne, shi ne annabin karshe, shi za ka bi koyarwarsa domin ka samu tsira ranar kiyama. Saboda haka ka yarda da Allah ɗaya ne, ka yarda Allah ɗaya ne, ka yarda annabi Muhammad annabin Allah ne, ka yarda annabi Isa annabin Allah ne. Allah ya kara musu aminci. Wato yanzu abin da nake so da kai za ka faɗa ne wannan yadda da kai, domin wannan shine musulunci. Kai da Allah ɗaya ne, kai da annabi Muhammad annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kai da annabi Isa alaihi salam shi ma annabin Allah ne. Ka da wannan gaba daya, to duk wanda ya da wannan sunansa musulmi. Sannan na fatan wannan ba a tilasta maka ba, yin kanka ne kai sha'awa, kai ka gane addinin musulunci addinin gaskiya ne ka karba. Haka ne? Ka gane ko? Za ka faɗa da larabci, na faɗa sai ka maimaita ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna isa abdullahi wa rasulullah. Ka ce ka tabbata ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan shine abin da ka faɗa. Kuma ka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne kuma bawan Allah ne. Kuma ka ce ka shaida annabi Isa shi ma bawan Allah ne kuma annabin Allah ne. To yanzu ka zama musulmi. Sunanka Godwin. So akwai wani suna da kaji a musulunci kana sha'awar ka zama kana da wannan sunan? Wani suna? Yusuf kake so? To masha Allah, da yau sunan ka Yusuf, Allah ya yi. Yanzu za a je kai wanka, a nuna maka yadda za ka yi ibada, yanzu za ka yi sallar magariba, daga nan za ka yi sauran salloli tare da musulmi. Kuma haka insha Allah za ka gane abubuwan da su ne addinin musulunci ya koyar da su. Assalamu alaikum Malam Yusuf, Allah ya taya ka ruku, Allah ya albarkace ka. ومن دعاه ربنا الحي الرقيب.